أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yan uwa masu albarka a cikin wannan majamu'a mai albarka tasfar da Nijar duk da ba cikin nake ba an nemi in yi ta'aliki game da wato shin zari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shin wai yanzu akwai sauran ta wadda take ga ta zahira an santa wani yana cikin zari'ar manzon Allah to a amsa shi na ba za a rasa ba amma kuma ba a santa ba da kwacce ya santa ga ta zahiri wani na to gaskiya zai yi ƙarya saboda ƙarni ya nisa abin ya nisa hijira ma shekara 1440 har da uku ha abin ya nisa sosai saboda haka kuskure na kiri mutum shi ta shiga shi jikan manzon Allah na ko kuma shi jikan Aliyu na ko dan fada ko jikan Fatima da abin da kama da haka to wannan sarsala Allah ɗaya da sarita don abin ya yi nisa kwarai ba a cewa ba tun da sun yi zari a duniya amma ba abu ne ma'arufi ba gashi a cewa na ko wance wanda ya faɗi wannan ya faɗi wannan akan saurashi ko akan kuskure lokaci ya yi nisa kwarai amma dai zari'a babu shakka ba za a rasa ta ba amma tana ɓoye Allah subhanahu wa ta'ala shi ba mai iko akan tsayawa daidai saboda gaskiya ita ce abin riko ita ce wadda za ka riƙa wato ka more duniya da lahira duk wanda ya jayya da gaskiya to ba zai ci nasara ba da haka tsaya akan gaskiya kaga in ni hito ni ce maka wani kaza shi na ciki to sai da sai na kada dalili kenan duk abin da ya zan bayyawa a kawo aya kan shi ko hadisi to abin da ya alheri in ma a tunanance a hankalci akwai shi amma ba zahiri ba ne to sai dai kai bayani irin yadda yake da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi zari'a kuma ta ayayyaha kuma rahu suna nan a duniya amma ba wanda zai to cewa na ne kaza idan ƙara ma bai ta muku da haka ta ganta a yau majamu'a tasfar da Nijar ba ta ayyano ainihin tarihin wani magabaci za a yi ba kina wannan kamar tabbata aka yi min da aka faɗi haka aka ce shi zari'ar manzon Allah akwai ta ku babu ta wannan tambaya kenan na ba da amsa to da an ƙara an ce a yi mana tarihin magabaci kaza sahabi ko tabi'iwa ne ko tabi'i na ne ko kuma wani mai tarihi wani mutum da ya ma addini aiki wanda tarihinsa ya zo a alƙur'ani ko annabi kaza ba ma a shafa zalika da abin da kama da haka to ba a nemi wannan ba kar ku ji bayani ya zagutu saboda ba a nemi wannan ba Allah ya taimake mu kila a ga wakar kida bai saurin zuwa ba ina tunanin mega ta ƙare zan tura da yanzu a tura bebega ko an ga abu ya zo a retar to matsalar mega ina ganin kinan da samu amma ga layi guda ina ganin akwai mai garin zo da abba yartal Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbake mu ina muku fatan alkhairi wannan majmu'a mai albarka tasfar da Nijar kila wannan ajin na ce ba na a cikin yanzu a halin magana kuma yanzu ina magana a kansu to bayani nasu da shi yasa assalamu alaikum warahmatullahi